Assalamu alaikum warahmatullah. A gurguje wani ɗan saƙo ne zan tura kaɗan wanda bai kai kawo ba cikin 'yan mintuttuka ƙalilan. Wato wasu abubuwa da nake gani suna faruwa a social media. Wai me ya samu mutane har yanzu ba mu da tunani. Yanzu fi sabilillahi ku diba ku gani malaman addini. Wai mutum malami ne yana koyar da mutane ɗalibai, yana koyar da dubban mutane a matsayin shi na malami, amma wai mace ta hito ƙasƙantatta 'yar siyasa. Wai ita wannan matar wai ita za ta shigo ta yi ma Malam Lawal Turayam abin da bai kamata ba. Wai me yasa wai mu muna cikin wani yanayi na bala'i da tashin hankali, yanayi na tsadar rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa akrimul ulama'u fa innahum warasatul anbiya'u faman akramahum faqad akrama Allahu wa rasulahu. Yake cewa ku girmama malamanku domin su ne magada annabawa. Duk wanda ya girmama su hakika ya girmama Allah da manzon shi. Wai me yasa wai ita wannan kaskantatta 'yar siyasa saboda kawai kaskanci, saboda kawai rashin aikin yi, kawai ta hito wai tana zazzagin malami, tana gaya malami maganganu akan siyasa banza, ya kala da ya bangar siyasa, wai ta fito tana cima malami mutunci. Wai me yasa wai mu har yanzu kwakwalwarmu ba za ta dawo inda ya kamata ba. Kawai mace kaskantacca kawai saboda kin yi kwanci a gidanku wai ki zo kina wa malami wai kaskanci, kina yi mai wulakanci, wai hadda wai kama shi wai ta ce wai auren shi 19. Ina ruwanki da iyalin shi, ina ruwanki da gidan shi. Wai me yasa wai mu mutane har yanzu ba mu da tunani, har yanzu mutane ba mu da kwakwalwar mu ba ta iya fahimta. Wai mace kaskantatta ke da babu ilimin boko, babu na arabi, kin riga kin kare gaban ga siyasa, wai ki zo saboda kawai wulakanci da dakkanci, wai ki zo kina wa malami wulakanci. Wannan wani irin wulakanci ne, wannan wani irin rashin mutunci ne. Ku saurara ku ji da take cewa. Mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf bai aure 19 ba, kai ba a taba ganin sa an musu kutare yeho gashi nan ba. To saboda haka bari na gaya maka ba da lawan to ta za a yi mu kyale irin wayannan kaskantattun. Malam muna hada ka da girman Allah, dan girman Allah duk wannan kaskantattan mata suna take nema, wannan akuyan mata jakka suna take nema. Dan girman Allah malam muna kira gare ka, dan girman Allah ni na dau alƙawali daga yau wallahi duk lokacin da ta yi bidiyo guda da ci karo da bidiyon nan a social media, wallahi sai na yi mata bidiyo fiye da 10. Saboda wai wannan kaskantaccen matar ɗebabba albarka wadda ba ta, saboda rashin tunani, wai malami za ta zo tana wulakanta, malami za ta zo tana yi ma irin wannan wulakancin. Wannan wani irin dabbanci ne, wani irin takwalci. Ke saboda kawai kin kare da bangar siyasa banza, siyasa da ba ta da wani amfani gare ki, ke ta kare ki sai kala da kike yi a social media. Komi an ki miki a siyasa saboda takwalci, an gane cewa ke jakka ce, wai ki zo kina wa malami irin rashin mutunci. Masoyana ku yi hakuri, kun san ban saba irin wannan bidiyon ba. Ba ni jin daɗi in ga ana cin zarafin malamin addinin musulunci. Malamin addini da kuke gane shi, girma gare shi, kima gare shi, duk yadda malami yake wallahi yana da kima a idanunmu. Ba za mu taba ganin kaskantacce yana wulakanta malamin mu kyale shi. Na ta cin karo da bidiyon wannan kaskantattan matai, ban taba fitowa ni magana ba sai yau, kawai saboda abin ni yana damuna. Duk lokacin da naga wannan bidiyon kawai sai abin ya ci gaba da taso min a zuciya. Malami yana da dubban ɗalibai, yana koyar da ilimi, ko hadisi guda malami ke koyarwa, ya ce a ce an girmama shi, amma da yake ke jakka ce kaskantatta, baki san aikin da kike yi ba, wai ki to a social media wai kina zagin malami, wai kina aibanta shi saboda kawai takwalci da rashin basira da rashin ya kamata. To malam dan girman Allah ka yi hakuri ka kyale ta. Wallahi mu mun ishe ki, wallahi mun ishe ki. Dole ne mu fito muna gaggaya miki maganganu saboda kawai rashin basira, rashin tunani irin naki, kawai saboda takwalce kin kare a harkar kalari da suka da harkar siyasa. Yan siyasa ma sun yi watsi da ke, ba abin da za su iya miki. Ki je ki aure, ki rowa ma kanki asiri. Kin dan mijin ki ya mutu, ki zo kina takwalci, mijin kina can yana cikin kabari, wai ki zo makin ki zo ki rika mai addu'a, ki tarbiyanci ƴaƴanki, wai ki zo kina wulakanta malami saboda kawai ke jakka ce. Wallahi billahi duk lokacin da naga bidiyon wannan matar guda ɗaya, na rantse da Allah sai na mata bidiyoyi saboda kawai kaskanci da kawai mu ba mu san abin da muke ba, mu bari ana cin zarafin malaman mu. Malami koya malami yake, mu malamin mu ne. Malam Lawal Turayam malamin mu ne, Allah saka mashi da alkhairi. Ba abin da zamu ce Malam Lawal Turayam sai dai addu'a da fatan alkhairi. Allah saka mashi da alkhairi, Allah saka mashi da gidan aljanna. Kuma insha Allah bidiyoyi na nan zuwa. Saboda haka masoyana a gafarce ni, ga ku ga jarumi yau yayi zafi. Ku ce jarumi wayya aka yi haka, dan Allah ku yi hakuri masoyana. Wallahi abin ne ya ci mun tuwo a ƙwarya, kuma tun mai kishin Islam, tun mai kishin addinin musulunci sai ya ji bakin cikin abin da wannan kaskantatta ke yi. Saboda haka dan Allah ina neman afuwa kuma soyana, ga ku ga jarumi yau yayi zafi da yawa, ayi mun gafara, ayi mun aikin gafara. Allah sa